'Yan uwa barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu mai albarka ta MB Tech. Wanda insha Allahu bidiyon mu na yau ci gaban bidiyon mu ne da muke akan Amazon KDP. Wanda na muku bidiyo a bayan da ake buɗe Amazon, na ce zan kuma muku bayanin yadda za ku buɗe KDP account, wanda shine zai baka damar ɗaura irin wannan littattafai da kake gani gaba ɗaya. So ana ɗaura su ne ta hanyar KDP, ba ana ɗaura su ne kai tsaye ta wajen Amazon ba. Ok, wannan cikin Amazon ne. So sannan kuma akwai KDP wanda shine zai baka damar ɗaura littafi. So mun buɗe Amazon, abin da ya rage yanzu shine zamu ci gaba da buɗe KDP account. So kafin mu buɗe KDP account ya kamata ka san cewa gaskiya muna a matsayin mu na 'yan Najeriya, muna da ƙalubale na Amazon suna blocking ɗin yawanci account ɗin mutanen Najeriya, inda suka fahimci 'yan Najeriya ne kai da sauransu, kana karya musu dokoki da sauransu. Ka san dai mutanen mu, duk abin da aka yi za ka ga mutanen mu suna kawo cikas da ƙalubale a cikin wannan lamari. So hakan ya sa ma Amazon ba ta ba 'yan Najeriya damar buɗe account. So amma duk da haka akwai 'yan dabaru da muke yi wajen buɗe wannan account ɗin, wanda shi yasa kuka ga ina amfani da waya na yanzu. Ina amfani da kwamfuta a da, amma yanzu ina amfani da waya. So zan yi amfani da wayan ne saboda na san majoritin ku masu amfani da wayan ne, kuma za mu yi amfani da waya ne dole a cikin aikin namu. So that's why yasa zan yi amfani da waya na domin wajen nuna muku wannan abu. So abu na farko shine ka shigo cikin Amazon ɗinka kamar haka, kamar yadda muka shiga cikin Amazon ɗin namu kamar haka. So daga saman nan inda aka sa Amazon, to a can gefen dama zaka ga an sa sunanka a wajen. In sunanka Muhammad ne, zaka ga Muhammad. An Umar ne kamar yadda ka gani a wannan, to za ka ga Umar, sannan da alamar yanayin kan mutum kenan a gurin. So sai ka taɓa shi gurin kamar haka. So da zarar ka taɓa shi ka waje kamar haka, ga profile, ga order, ga suwaye ga suwaye. A wancan gun na nuna muku shi a kwamfuta. So na san zai buɗe min gaba ɗaya a kwamfuta na, ba za ka gan shi kamar da ɗan bambanci, amma ba wani bambanci. Bambancin kawai shine wannan a waya ne, wancan kuma a kwamfuta ne, don haka screen ɗin ba ɗaya bane, zai buɗe min gaba ɗaya. To sai ka sauko ƙasa, daga nan za ka ga inda aka sa account, your account ɗin nan. So shi za ka yi clicking akan see all, gashi nan a gefen your account ɗin an sa maka see all, an ɗan zagaye shi kaɗan, za ku gani kamar yadda taɓa ɗin nan. To sai ka taɓa shi a haka. To kana taɓa shi sai ka jira, zai buɗe maka guri kamar haka. Zai ga gashi nan guri, gashi nan su order, subscribe and saving, rental services, menene kaza kaza duk gasu nan. To abin da aka kawai shine ka sauko ƙasa inda aka sa daga nan account setting ɗin nan, daga wajen account setting za ka ga na farko inda aka sa login and security. To sai kai clicking akan shi. To za ka ga sun taka nan gurin. To nan gurin da aka sa wani dukkanin wani information ɗinka, da za ka sa primary mobile number, za ka adin phone number ɗinka a nan gurin kenan. Sannan za ka adin passkey, za ka yi setup ɗin shi ma. Sannan ga password ɗinka ne, za ka iya editing ɗinsa ka canza. Ga kuma abin da muka zo nema nan shine two step verification ɗin nan. To shi za ka taɓa. To two step verification ɗin nan shine mai amfani da shi wajen setup ɗin account ɗinmu. To abin da zai faru shine sai za ka gan shi an ce turn on ɗin nan. To sai ka taɓa shi turn on kamar haka. Ok, da zarar ka taɓa shi nan gurin shine za su tura maka da OTP ta email ɗinka, ta email ɗin da ka buɗe wannan Amazon account ɗin. Ina fatan kun fahimta. So gashi nan idan kuka duba daga sama, sun nuna mana wannan OTP ɗin ya shigo. So yanzu abin da zai faru shine gashi nan sun ce mana OTP ɗinmu shine, let's see. Bari mu shiga cikin email ɗin namu, sai mu ga shi OTP ɗin namu a ina yake. So gashi nan wannan shine OTP ɗin namu, sai mu yi copy ɗin shi. Sai mu dawo cikin nan gurin, sai mu zo mu yi pasting ɗin wannan OTP ɗin namu kamar haka. Sai mu danna submit. The code you enter is not valid, please check the code and try again. So ina jin code ɗin ya expire, amma kuma bai kamata a ce ya expire ba for now. Amma wannan shine code ɗin da suka tura mana. 888178. 888178. This is the code, but bari in ƙara da send. Bari mu ga kuma wanne suka ƙara tura mana yanzu.
Okay, so kamar yadda kuke gani gashi nan kai tsaye ya wuce da mu a nan gurin kenan. Sai suka ce mana enroll 2FA authentication. So abin da zai faru yanzu a nan gurin za mu zo daga ƙasa. Za ku ga inda aka sa authenticator app. To sai mu taɓa shi a kai kamar haka. So zai kawo mana wannan gurin kamar haka yadda kuke gani, wannan shine gurin da zai kawo mana ga QR scanner ɗinmu nan da za mu iya amfani da shi. Idan da kwamfuta kake amfani za ka iya amfani da wayanka ka yi scanning ɗin shi. So amma tun da dai da waya muke amfani, daman dalilin da ya sa ma wannan shine dalilin da ya sa nake amfani da Android wajen yin wannan abu. Abin da zai faru wannan code ɗin za mu yi copy. Wa'innan code ɗin da kuke gani ga su nan a nan gurin su za mu yi copy. Da mun yi copy ɗinsu kamar haka, so abin da zai faru sai mu tafi cikin authenticator. Na san baka san me authenticator ana amfani da su ne wajen amfani da irin waɗannan irin social media account ɗin wanda ba mu amfani da su a ƙasarka, ko kuma baka da number America ko Ingila ko wata ƙasa, da to za ka iya amfani da Google Authenticator domin ka samu bypassing ɗin wannan number. So abin da zai faru ka shiga cikin Play Store sai ka yi searching ɗin authenticator. Akwai authenticator kala-kala, za ka iya amfani da Google Authenticator, za ka iya kuma amfani da wannan wacce zan yi amfani da ita. So ina amfani da Google Authenticator, ita ce wannan kamar yadda kuke ganin ta. Wannan ita ce Google Authenticator, kun ganta nan ga sign ɗinta nan, za ku gan shi nan. So ina amfani da shi a ɗayan account ɗina ne, to don haka bana so in log out, shi yasa na ɗauko wannan ɗaya authenticator ɗin. To kai ma za ka ɗauko authenticator da kake so, kowace ka ɗauko za ta yi maka aikin da kake so lafiya ƙalau ne. Okay, so da ka ɗauko ta abin da zai faru shine sai ka zo daga gefe, ka san da yake na kyauta ne akwai talla. So abin da zai faru za ka zo daga nan, za ka ga in Google Authenticator ne ita ma za ka ga wannan plus sign ɗin a gefe daga ƙasa hannunka na dama ga plus sign nan, sai ka taɓa shi kamar haka. To za ka iya amfani da QR scan ka yi scanning ɗin wannan abu idan a kwamfuta kake amfani da shi ko a wata wayar ta daban. Za kuma ka iya amfani enter a code manually, to sai ka taɓa shi a kai. Na biyun nan kenan, kun san talla ne, na gaya muku ita kama talla da sauransu, sai muna kautar da tallan. So abin da zai faru shine za ka zo ka sa sunan a nan gurin, misali Amazon, sai mu sa MB-Tech misali, sai mu zo mu sa wannan key ɗin a nan gurin. Wannan key ɗin da muka copy shine ka zo wajen key ɗin nan sai ka sa a nan gurin. Za ka iya zuwa ka taɓa alamar icon ɗin nan kai adin icons, to ba ma so, don haka za mu danna alamar save a sama. So bayan mun danna save da kuke gani kamar haka, gashi nan ya nuna mana cewa gashi mun yi copy daga code ɗinmu nan. Wannan code ɗin da kake gani gashi nan aka sa Amazon, ga code nan iya danna alama gashi nan 464544 gashi nan iya canza, duk 30 seconds yake canza. To za mu yi copy ɗinsa wannan code ɗin, sai mu je sai mu sa shi a cikin wannan gurin kenan. Sai mu yi pasting ɗinsa, sai mu danna verify and continue, sai mu danna akai sai mu wuce. To kun ga kai tsaye ya ce mana almost done. Mun riga mun yi bypassing ɗin Amazon na cewa ba su ba mu damar mu yi amfani da Nigerian account ba. Sai mu zo mu danna don't require OTP on this browser, sai mu yi clicking akan shi, sai mu danna get it turn on two-step verification, sai mu taɓa. Muna taɓawa kai tsaye da kuke gani kamar haka, yanzu shi kenan lafiya ƙalau ne, ya riga ya kawo mu cikin wannan abin, mun yi bypassing ɗin Amazon account. So yanzu sai ku tambaye ni menene ya rage mana a nan gurin shine, so abin da ya rage mana a nan gurin shine yanzu za mu koma cikin KDP ɗinmu, mun gama aiki a nan gurin, yanzu mun yi bypassing ɗin Amazon na cewa ba za su tambaye mu number Najeriya ba. Ina fatan kun fahimta. So abin da zai faru shine, to sai mu zo sai mu tafi cikin Amazon KDP kenan, sorry, za mu shiga cikin KDP ne ba Amazon ba. So wannan shine cikin KDP kamar yadda na faɗa muku. Abin da za ka yi kawai nan gun za ka zo, a nan gun za ka zo wajen searching ɗinka, sai ka rubuta KDP, sai ka yi danna alamar searching. Kana danna alamar searching zai kawo ka gurin da tunda dama already kai a cikin browser ɗin ka yi signing in, to zai kawo ka cikin nan gurin ne kai tsaye. Kamar yadda nuna muku cewa gashi nan shine fuskar KDP, shine Kindle Direct Population. So kana shigowa ciki zai nuna maka cewa idan baka yi signing ba zai ce ka yi signing, idan kuma ka yi signing already zai tambaye ka cewa ka yi updating ɗin account ɗinka. Your account information is incomplete, kamar yadda kake gana muku wannan alkai is incomplete. So abin da zai faru shine, ta yaya za ka complete ɗin wannan account ɗin shine, za ka zo ka danna nan gurin, na yi muku zooming gashi nan inda aka sa update now ɗin nan, shi za ka taɓa a kai, to sai ka taɓa shi kamar haka. To da zarar ka taɓa update now, za su tambaye ka OTP da za su tura maka ta cikin wannan email ɗin naka.
enter OTP, sorry, za su tambaye ka OTP ne, sai ka zo cikin wannan abun, sorry, cikin application ɗin na authentication, sai ka zo ka ƙara yin copy ɗin yawwa. To abin da zai faru yanzu shine sai ka zo ka zaɓi wani types of business kake so ka yi amfani da shi, individual ne ko kuma corporate. To a nan gun kai individual za ka danna, tunda dai ba kamfani ne kai ba, sai kai clicking akan individual ɗin nan, sai kai ticking akai, sai ka zo ka zaɓi date of birth ɗinka, let's say bari mu zaɓi 2000, sannan sai mu zaɓi wata, sai mu zaɓi 20 ko kuma 13 ga wata. So mun sa date of birth ɗinmu, kun gane? So bayan ka sa date of birth ɗinka, sai ka zo ka zaɓi country ɗinka a nan gurin, sai ka zo ka zaɓi country ɗinka. Zan sa United States, United Kingdom zan sa, United Kingdom shine matsayin country ina. Za ka zaɓi kowane country ne, misali Nigeria, you can click on Nigeria, right? Za ka searching Nigeria, Nigeria. In ka sa Nigeria ko kuma ko United Kingdom ko kuma wata ƙasa ta daban za ka iya sawa, sai legal name ɗinka, ka tabbatar sunanka shine ka sa abin da ka sa. Za mu sa Umar Sani muka sa ko, shine a jikin account ɗinmu, sai mu sa Umar Sani. Address line 1, sai ka zo ka sa misali Kano State, Wudil misali, sai mu sa address line 2 is optional, to don haka zan bar shi. Sai ka zo ka sa city ɗinka, mu sa Kano, inda mu a Kano muke, sai mu sa Kano, sai mu sa state region menene, ita ma za mu sa Kano, shi ma za mu sa Kano, kun gane? So bayan mun sa Kano, sai mu so mu sa postal code ɗinmu, postal code ɗinmu na Kano ko Wudil ko ina ne, sai mu zo mu sa, idan za mu sa wannan a matsayin na Wudil, to zan zo in canza wannan city ɗin zuwa Wudil. Idan ka sa Wudil kamar haka, sai ka zo ka sa postal code ɗinka. Ta yaya za ka samu postal code? Shine za ka zo nan gun cikin browser ɗinka, sai ka yi searching ɗin misali kana Wudil postal code, sai ka yi searching Wudil postal code, to za ka ga postal code ɗin garinku ya fita a nan gurin. In ma na Katsina ne, in na Jigawa ne, amma na mai, sai ka sa local government ɗinku, sai ka sa postal code a gaba, to za su baka postal code ɗin, sai ka copy ɗin ka zo ka sa a wannan gurin, lafiya ƙalau ne. Okay, so za mu je mu ci gaba. Sai ka zo ka sa phone number ɗinka idan kana so, sai ka zo ka sa getting paid. Wannan getting paid ɗin kaga to shine inda za ka karɓi kuɗinka kenan, kuɗin da Amazon take baka, ko kuma idan ka samu kuɗi inda za a tura maka wannan kuɗin, tunda ka san ba a amfani da bankin Najeriya, so za ka amfani da bankin da yake na waje ne, ina fatan kun gane. So abin da zai faru, zan nuna maka shi ma yanda za ka buɗe shi wannan banki ɗin, yanda za ka samu online banki na US dollars ko kuma na GPG, ko kuma dai account da so na euro account, ko kuma dai wani abu na account na ƙasan waje, wanda za ka iya amfani da shi lafiya ƙalau ne, domin ka samu kuɗinka a ciki, sai ka rinƙa cire shi zuwa bankinka. Okay, so abin da zai faru shine, sai ka zo ka taɓa add a bank ɗin nan, add a bank account, sai ka taɓa shi. To za su tambaye ka wanne kalan kuɗi kake so ka yi amfani da shi, ma'ana dala kake so ka yi amfani da shi, ko kuma United Kingdom dollars da sauransu. Sai ka zaɓi misali United Kingdom, tunda dala ma ba ta amfani yanzu. So bayan ka zaɓa, sai ka zo sai ka ta account holder name, sai ka zo ka sa sunanka Umar Sani. So daman nan automatically ya so maka shi a cikin ne, ba saving ba, cikin ɗin nan, to za su maka shi a nan, kai ma ka taɓa shi. Za su tambaye ka IBAN number ɗinka, sai kuma BIC code, sai kuma za su tambaye ka dai sauran bayanai, sai ka zo ka cike su gaba ɗaya. So ta yaya za ka samu waɗannan abubuwan da kake gani? So shine zan nuna maka yanzu. Abin da zai faru shine, za mu shiga cikin Gray. Za ka iya zuwa ka buɗe kai ma Gray account, ka yi verification ɗinsa, lafiya ƙalau ne, sai mu taɓa shi kamar haka. So ni ina da Gray account. Okay, nan gun shine cikin yanda yanayin Gray account yake. So abin da zai faru shine, zan taɓa kan account ɗin nan kamar haka. Zan zo in nemo account ɗina, ga su nan, kun gan su nan, your GPT bank account detail. So kun gan su nan, waɗannan su ne bayanan da ake nema. Ga account holder name, shine za ka yi searching ɗin sunanka, sai account number, sai ka yi copy ɗin account number ɗinka. To sai mu zo nan gurin, sai mu zo mu rubuta account number ɗin nan, sorry, IBAN number za mu yi copy, ga ta nan, wannan ita ce IBAN number, ga ta nan, IBAN number,
kun ganta nan, to sai mu yi copy ɗinta, sai mu zo sai mu yi posting ɗin IBAN number ɗin mu a nan gurin. So da mun yi copy sai BIC code ko, to sai mu zo nan mu ga menene BIC code. So BIC code ɗin mu zai iya kasancewa ko short code ko kuma swift code, to sai mu taɓa wannan a ciki sai mu copy ɗin shi ma, sai mu zo nan gurin sai mu sa mu ga wanne ne a ciki zai kasance IBAN code ɗin nan. To sai mu danna alamar sai mu yi haka, misali your account set up receive payment sales across all Amazon KDP kaza has been set up. Kun gani sun nuna mana cewa account ɗin mu kuma euro account ne, kun gan shi nan. So nan gun shine a takaice mun riga mun yi adin ɗin bank account ɗin mu. So bayan mun yi bank account ɗin mu za su tambaye mu yi saving, bayan mun yi saving za su tambaye mu kuma sai mu zo mu cike tax information ɗin nan. So na riga na yi muku connecting ɗin account ɗina da wannan abun. Please provide a phone number, aka sa phone number ɗinka a nan gurin ne da sauransu, duk inda ka cike ba daidai ba za su tambaye ka, lafiya ƙalau ne. To kun gane, so a nan gun shine inda aka cike. To a bidiyon mu na gaba zan nuna maka yadda zaka cike shi wannan tax information ɗin, insha Allahu. Kada bidiyon yayi tsayi sosai don abubuwan da yawa wanda insha Allah na san zaka fahimta. Idan baka fahimta ba zaka iya min tambaya a ƙasan comment ko kuma dai wani gu na gaba.